kai ne yanzu ba kallo shi kai ba shi ka fada in yazo daga ne shugaban mu kaga hawowar gwarzo kafin rai gudu su kan yi tun bai kawo ba annabi don ka an gasan shari'a tun farko kuma albarkacin ka qur'ani ya sabko kwanza ka duniya uban kasu ya rako mu in fara tun da kai Allah ya aiko in baitin ka da bata yin ce bai falko ba annabi don ka an gasan shari'a tun farko dan ne an ka tar da makka mutanen giwa ya ci tabuka ahmayawa sai kittawa ya ci bani hunaini ya yanke gurnawa ka san shugaban mu ya wuce tsoron kowa birnin makka sai diban yi bar mai wargi ba da garin garkiya da adalci shi yayi bai ada dukiya ba shi da kyauta yayi hayar da halki an ka ba manyan ayoyi dubi da kirai wata shi do wayan yi kowa ya gane shi ban da musun komai ba lati da izba da kingin motin ko dai shaytani ya tare da ya ko zama shi dai taron nan kufri ya koma daidai addinin murabbihi ya ko zama daidai an koyar da ba da jama'ayya komai ba dubi da ya taho madina shi na ban kwana makka da ya so cikin nasara ya kwana hadikin nashi ya yawai ta kwata mutun rana zalimci da shi da kafirci sai suna girman garkiya da gairi ya bai zan dai ba kwaki nabiyyu jallana wate mai kaya dibi walidi ko musaina mudodon ƙarya ahnasu dan shariku duk suna zan baya makircin da sun kayo ya ko zama ƙarya hayrun nasu bai kulan hadi mutan banza ba kwabba ubangidan mu dole shi na kallo ne dan kyawo gare shi na ga irin harke ne ko dibi dadiwar dibas irin kamshi ne dan harken wata da rana na baya ne darajojin mala'ikun nan sun bata cin mai ba ni na so ya bu gare shi gazawa ni ko hassan shugaban mu taba wayan yi ko alfar dan muhibbu da dadin sun yi wai ni zabin ya bu ga macecin bayi sai sarkin da addam duka mu bayi ne luri cikin mutun dubu wani kan zan sarki wani doki shi kan hawo wani ko sai ni zan gaza ai ko ni bismillahir rabbana kaina ya ko ni kai kai ya mujallaka ya kanin ai ko ni mai kamar rasulana marina tirata su almar'i ya fi san shi motsin shata rabbul halqi na kiraika ina garkata arrahmanu mai gaman makyauta wanda ya san da nan fa gon da na babban birni in baitin ka jallaban sanin sunana ballan ta sanin gida ko in san gona balle in yi kwanci in huta ko kwana sarki wanda yayi dare kana yayi rana kuma shi yayi dama nan kana yayi rani ko ma ya sani akwai Allah sai yaki in kuma dan talakka ne ko ko dan sarki kwaki batun gana ran tashi sai kulki ya malla mutu Allah babban sarki Allah wanda ya kirai ka kane mai sauki in dan ka shige cikin daji kun kulmi ko ko dan zaman ka dan yaki zundurmi kai bar manto a sanan Allah a komi in ya baka babu wanda kace wa komi in kuma ya hana ina ma wani mai diban ma duk bannan da ni yalla kane man gyara zama kin ko da dai gare ka nakan kai kara Allah taimaka nan zani fadi rara in ya biya rasul ahmad manzan tsira hayar da halki an batan shi ne man dadi in ya ban mareta to kuma in yi wasa ko ba fashi ni kai ba in da rai karku zama kin an halicci rai ko ta mutum karku annabi shugaban farar jama'a tun farko kuma shi a ubangidan mutanen karshe jama'a yan uwa mu saki shiri mi tuba mu bi Allah ubangiji tun bai aiko ba tafiya lahira mu kai ko mu shiryo ba kwaki batun ubangiji in bai luro ba da zuwa lahira jahannama ne mai zuba in ilimi gare ka shi ka hana ma tuba malam mangarin ku sun tafi ba komo ba in ku dukiya gare ka kana wata kaba tajin rangarin ku sun tafi ba komo ba wawa ya bace ba banza bai luro ba iko gare ka shi ka hana ma tuba kaga ubangidan ka ya tafi bai komo ba zancan garkiya ne kai ma ba ƙarya ba tsara haƙƙin ubangiji ni ba dan ni ba ko ne tun da agaran ni ban gyaro ba ni bai gyara su ne shi ka hana mun wargi ba fashi ni kai ba inda kingi jama'a wanda ya ji ya shirka gigigi alquran da an ka ba ki kwata mutun jirgi ko wabbi shi ko mutan gaba ba tsara mai ba in kwanan ku sun cika ba mai karo ma duk uzurin da ka fadi ba mai karban ma kuma laifin da kai gidan duniya ya girma kuitin ubangiji don manzan girma Allah aga zannuban adam kwazo na ba in an san taran mutun ya ko zama gawa sannan yan uwa su tashi suna gaugawa an rika tattali a kai shiga ko wankewa ka san tattalin gidan duniya sai wawa har ranar da an ka kan mai da shiryo ba mutuwa za mu yi mu bar aikin ganganci in yaji gare ka ba ta barin kaishanci in karfi gare ka ba ta barin kaishanci ni dai zulumin ta shi ka hana man barci ban sanin da za a yi ko mun
yanzu wani ba ko ba zaton naka yaran ka ana barmashi shedan ya shige cikin gishin lallashi duk aibin da ka gani shine yau mashi zama kin an fi san ka zo a nasa garwashi kai ka baddi kanka ban ma da laifi ne ba an haife ka tun kana yaro ka girma shin kai wanda duk akai Allah yayo ma ayoyin ubangiji kuma na sab kan ma ga wa'azi gare ka ka zama tamkar kurma ga nazi hadda an ka yin ma baka hango ba in laudin jiki gare ka tamcin yawa ko kabirin jiki kamar babanan adawa ka ga hasan na mutu ya zama na badarawa malakal mutu ya rika ya ka zama gawa da ta sai tuntunan da yan ma tafi bai dawo ba ya Allah ya yi ma shiriya ka falko dibi mutantanin da son kauce tun farko in dai ba ta rungume in ku ta sabako in tauri gare ka dubi su kumba sun kau mutuwa ta wuce da shinye tun bai shiryo ba daga bisa adamun ma har kawo wa Musa har ga nabi Mustafa har sabakar Isa kai duba a hika san tafiya ta yi nisa su duka sun wuce ba dai mun ne yan kusa sai ni tattalin ta tun dai ba ta sabako ba mai zancen hululuwa bar zancen banza zanka da ta kada ka zo ka bakarce banza kwaki batun nabi ya lalace banza duk aikin da yan ya zama bakin banza zama kin ba maganin zunubi sai tuba tammadu azumin ka Allah bai lada daga nan yan uwa ku zama ku fadi har bidda ba fa hari ni kai ba don da ya kamnar lada mai kamnar rasulu da shirka don lada don shirya akan biban ma aikin banza ba ba mai da kai uban gasu sai wa sai ko wanda bai bi addini daidai ba na kare da lawali bari yau sani ba ilimi garan baban da sanin fannoni sai dai tattali yabo ga mafi zanzeni ba fashi ni kai ba ba ni bari indanni duk sai da dakka jallaban ma dan kwazo na ba ahmadi ya girgije ga zubuwar baiwa zama kin girgije akwai zuka ko tsawa in ka zo gare shi na da me makewa zabadde ga rabbi ya wuce da rigin kowa ba ban fadi mana an Aisha ba wargi ba annabi hanguri gare da fada ran fama kuma ga kokari gare da tsarewar girma duk karar da kai gare shi shina karban ma in ya ba ka da zo yanzu shina karo ma ba ga diya shi kai ba kun da bai bar ma ba annabi don ka an ga san shiriya tun farko kuma albarkacin ga qur'ani ya sarku kwazaka duniya uban qasim ya rako kwazaka duniya uban qasim ya rako mu in fara tun da kai Allah ya aiko in bai cin ka da batan ce bai falko ba annabi don ka an ga san shiriya tun farko dan nan an ka tare da makka mutanen giwa ya ci tabuka ahma ya watse kiftawa ya ci bani munani ya yanke gurnawa ka san shugaban mu ya wuce tsoron kowa birnin makka sai diban yi bar mai wargi ba da garin garkiya da adalci shi yayi bai hada dukiya ba shi da kyauta yi hayar da halik an ka ba manyan ayoyi dubi da kirai wata shi do wayan yi kowa ya gane shi ban da musun komai ba ya ci da izba biki yin motin ko dai shaytani ya tare da ya ko zama shi dai taron nan kufri ya koma dai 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 addinin rabbi ya ko zama dai dai an koyar da ba da jama'a ya komai ba dubi da taho madina shi na ban kwana makka da so cikin nasara ya kwana hadakin nashi ya yawai ta kwata mace rana zalimci da shi da kafirci sai suna girman garkiya da gairi ya bai zan dai ba kwaki nabiyyu jallana watse mai kaya dibi walidi ko musaina mudodon ƙarya ahnasu dan sharifu duk suna zan baya makircin da sun kayo ya ko zama ƙarya hayrun nasu bai kulan da mutan banza ba kwabba ubangidan mu dol shi na kallo ne dan kyawu gare shi na ga irin harke ne ko dibi daduwar dibas irin kamshi ne dan harken wata da rana na baya ne darajojin mala'ikun nan sun fita cin mai ba ni na so ya bu gare shi gazawa ni ko hassan shugaban mu tabawa yayi ko alfar dan muhibbu da dadin sun yi wa ili zabin ya boga mace cin bayi sai sarkin da addan duka mu bayi ne luri cikin mutum dubu wani kan zan sarki wani doki shi kan hawo wani ko sai jaki can ga abinci wansa sai su ci gorin kwaki wanda kai ta hakka ga shi ga babban sarki mu mun bi ka jallaban na da musun komai ba mun gode ma rabbana mahalicin kowa shi ka rabo da bashi mance wa kowa wa mai roko ga zuljilal shi ne mai baiwa an azakan ma an azaka takarda kowa ba
bagargi bada kun karin komai ba ma'ana ba ni bi zama manya sun faru zama kin naga hankalin jama'a ya maru motoci na masu san Allah sun jero labarin na Aisha za su sauraro lima aliyayi tambihi ya falka yayya da annabin mu yadda ce yawar kan littafin wanda mai kudratu ya sarkar ya ce kai ya dace shi da Allah shi ne mai soro ba fa sani garan ba sai dai begen gwarzo shi kannin Hussein ya ban shi ne mantozo wa zai ce alkiyama duka in an zo kakan al-Hussein shi ne da Hassan yan aro wani ya ce makan da ma manyan waƙoƙi ni na ce maza mu zan ka biyan haƙoƙi ni ta ba rasul sai mu aje za sauki babban mai gidan mu ban a kida ma turu in na tashi zani begen baban inno ni ban shawara da kato mai dangwannu taron masu dini su ka rika man hannu mai bin mai madina bai zuku bale doro na roke ka dan uwa yanzu ka bar kwana girmama addinin uban zai nuka bar sauna aya ta tsaye a dare gashi kamar rana albishirin kuma su an kulla sun nuro ni ga so cikin wajudi ya ya sai in dai lahira ka kama ta zama tani in kuma duniya ka nemo ta garai mahe shi ka raba ta daggaran ya arzuka ya faro masu zaman gari ku bar bacin yan sarki kila zama ya hawa in ruwa shi babban mataki haka nan ma duk gunji da sai babban jaki masu bida ga jalla sanye ku begen tari Allah shi ka ba ni shi ka tuka man fata in ni ban nan mu na sai halshe yayi kanta shi dadi kwarai gare shi fu waken shata har manyan gari su cinye ku rika san mari lallai ne gari ni kun fadi mai fansata in ba da kwarai kamar wakakken mata alfahari ni kai da shi ga irin Hausata ba komi gadi usanye manyan yan gururi kafirai yahudu su ka musun falalata su ma annasara ba su fasan firata di ba min mi shaukadi bi irin ƙaryata da yawa na ga shi da sintu suna kakari manalo ya to ni sha ga kaso ko wanka kibina ta bala shi ga o sai laka ko washa fai ba shi zuwa dan boka satulun ka zai ji sanye ka aje mu kwarari gwamma ka da tun ji dali bai girma ba kai aikin ka tunna annabi bai kamma ba bidiyar da ta tun azaba ba ta girma ba malakal maut maganin gafa fan sarari ka fadi ba ta ba da duka bai kama tai ba da ma'aika da annabawa ba su cin mai ba aljannu mala'iku duka ba su ja mai ba ba shi kuran abin da dun Allah ya horo mamman ya ce ni ya shi baban kowa ba mai kin halin ka sai ba su kisaiwawa kai kai girma makka ba ka bugun dan kowa abada ba ka jin faran yin jama'a tai mai kirin kyauta a gare ka man tarfa ko gulbi in ka zo gare shi ba ki kiran sai jibi kuma in ya bi doka ba shi barin sai kadi fita hada ni ga Allah in kai kara in nuna ga zahiri ciki in bar saura in ratse ma tambayi shi wuce can misira mai yankar karattu bai kyautan mara kuma batun gari ko kam da yawa yara yar tabka ni na dije shi Allah ya bayar rahmane ga wanda duk Allah ya shirye tun bayo bin garin ya shi mukan kai kara bari in damar ra'au dan ta tsaya karkarkar in rika zanzanar ban annabi farfarfar in bugu mai musu shi fadi shi na gargargar sai wuji daga bargunan bid'a yar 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 saki ki marab kali shari'a ta mai wuz ba ka ganin kana kudan duniya ta mai mamuz ba ka bari ko ba ka har mutuwa ta mai magar ka lalata ka kabiri yayi mar da kan ta kadan na mai nasara kai ma dai.